Sashin arewa ba tamkar ku arewa ke kadai gayya. Sannan shirin kuna kan tsari a hankali ku sassanya. Ma'aikatan ku duk ɗan kirki cikin su babu ɗan kwaya. Ga tsage gaskiya duk ɗaci gwamnati ko aka manya. Inda ka je shirin al'umma sauƙi ko za a nan kama. Taron biki da ɗaurin aure ko ba mu za mu yayata. Sannan akan farashi za mu da kungiye kamar kyauta. Yankin arewa sashi a ko'ina ka kamata. Shafi na intanet sun buɗe kawai ka je ka kamata. Ko baka nan kasar nan tamu a intanet ka kamata. Domin arewa ta yi manhaja wayar ka je ka sauke ta. Inda ka doshi yankin Legas ganda ake kira kwama. Arewa rediyo ke ce dai a ayyukan ki ba sarrai. Domin cika ta kayan aiki a jiku ko cikin rairai. Shafi na intanet kun buɗe a jiku ko kasar turai. Kaya da ilimin addini da zamani batun sarrai. Aja idan mutum ya kawo a hankali ku saurare. Ga gaishe sada zumunci mai tallar da mai kore. Arewa rediyo san kowa tashar da muka kama. Arewa rediyo yau na zo da ni da ku mu tattauna. Domin kuna kiran mai sharhi a hankali a tattauna. Sannan a ɓangaren labarai arewa ba goyon barna. Ba kwa faɗa idan ba hujja ƙugiya a auna. A shirye-shirye ku ne na ɗaya domin ku zana zazzana. Kuke shirin tsirakar mata sannan da su ku tattauna. Kowa ya zo gidan nan naku arewa bayan rama. A ɓangare na labarai ko arewa kun zamo zakka. Sannan a ɓangaren wasanni arewa ba ku ba tamka. Komai dare da zafin rana mitar ku ba tsayin sauka. Sannan shiri akan soyayya nura na kowa gaida ka. Oga a ɓangaren labarai Abdulmuminu gaida ka. Zango na safiya yar Bello binta Allah ya sassaka. Zango na yammaci ga Abba ɗan Dauda ɗan da bai kyama. Kano da kewaye kun ji shirin da ko'ina ya zagawa. Ga fili nan ina mai doki shirin siyasa kamawa. Sannan shirin sarauta ta Kano arewa su suke sawa. Gama shirin tumatir ɗan riba arewa su suke yowa. Sannan da sami
Aminu